أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sha bayani cewa insha Allah za mu dinga yin shiri akan wani littafi mai albarka da ake kiransa da Hisnul Muslim, wanda ya kunshi addu'o'i da kuma yadda ake ambaton Allah a bisa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna fata insha Allah za ku dinga bibiyan mu ta wannan tasha mai albarka, wato Sadis AA Hausa TV. So insha Allah za mu dinga tura muku ta wannan kafa. Ubangiji Allah ya sa mu dace. So insha Allah kamar yadda muka yi bayani, za mu dinga bayani ɗaya bayan ɗaya na kowace addu'a da yadda ake yin ta da lokacin da ake yin ta, da kuma zikirorin Allah da ake yi, yadda ake ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya sa mu dace, saboda muhimmancin addu'a. Manzon Allah ya ce addu'a usayful mu'mini, ita addu'a makamin mu'mini ce. Saboda haka duk abin da zamu yi ya kamata mu sa addu'a ta zama ita ce farkon abin da zamu fara yi. Ubangiji Allah ya sa mu dace. The fortification of the Muslim through remembrance and supplication from the Quran and Sunnah. Inshallah, that is the book that we are going to engage in bringing the supplications and remembrance that are from the Prophet sallallahu alaihi wasallam and from the Holy Quran. So inshallah, this is the beginning of our lesson. So inshallah, I hope you will be subscribing. I hope you will subscribe and share to the Muslim Ummah this channel. Inshallah. Alhamdulillah. Mashallah.